Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau ne mai girma babban mawaƙi, shahararren mawaƙin nan na Hausa mai suna Ado Isa Gwanja yake angwancewa tare da amaryanshi. Ado Isa Gwanja dai mawaƙi, shahararren mawaƙi ne da ya shahara fagen yi ma mata waƙa. Da kuma mata suna matuƙar ƙaunar waƙansa. Ta yau ne yau ake bikinsa. Fagen bikin nasa ya halartar da mutane daban daban. A gaskiya mutane sun hallara wanda aka gudanar a babban masallacin Juma'a da ke cikin garin Kano. Mutane daban daban sun samu halartar wannan bikin da kuma sauran abokan arziki da kuma masoya da magoya baya sosai. Matuƙa an samu cunkoson mutane fiye da yadda ake tsammani. Duk da yake ma a cikin masallaci aka ɗaura aure. Bayan ɗaura aure jim kaɗan aka tafi liyafar cin abinci na wata babbar gida da ke gefe da unguwar nasu. A gaskiya mutane sun nuna masa matuƙar soyayya wurin halartar bikin nasa na biyu. To, hadda mata ma sun halarci wurin ɗaurin auren nasa da ke masallaci da ke cikin Kano. A gaskiya ya kalla masoya da dama a wurin bikin nashi ta wajen dina. A nan dai za ku kalla nan wajen dina ne tare da amaryanshi suna gingijewa ana tsakiyan cikin biki kenan. Nan kuma za ku kalla wankan fitan ango kenan tare da manya manyan aminansa waɗanda suka taya shi hidiman biki. Waɗannan kuma abokanayen aikinsa ne wanda suka zo taya shi murna ɗaurin auren nashi. Da yake in kun gani za ku ga duk abokanayen harka ta harkar shirin fim ta waƙa duk sun samu sun halarci ɗaurin auren. Mutane da dama sun samu sun halarta wasu kuma waɗanda ba su samu sun halarta ba sun tura masa saƙo a madadin taya murnan ɗaurin aure da fatan alkhairi. Ado Gwanja ya yi matuƙar fita na nuna farin ciki da ƙasaita da jin daɗi na wannan bikin nashi. Har ya kai ga kawowa suka ɗauka wata hoto wanda a gaskiya ta kama hankali kuma kowa ya san sun fita sun yi ƙoƙari. Sun fita sun cire shi a kunya sun masa kara sun nuna masa soyayya fiye da yadda ake tsammani. Ku biyo mu don ci gaba da jin wannan bayani ta sharhin fina-finai, mawaƙa da 'yan fim. Ga wasu manya manyan dattabai waɗanda suka samu halartar wannan bikin na ɗaurin aure a masallaci Juma'a. Akwai 'yan uwa da kuma abokan arziki waɗanda abokan zama na unguwa ɗaya da kuma na masana'anta sun samu sun halarci bikin ba tare da samun wani akasi ba. Har yanzu dai muna wurin ƙasaitaccen bikin dina da aka gabatar. Za ku kalla sabbin fiskoki manya manyan jarumai wanda suka samu halarta. Ita ma ta samu halarta. Akwai shahararren mawaƙin nan wanda ake ambata ake yayi ake jinsa ake sauraron sa wato Auta Waziri. Shi ma ya samu halarta har ya fito ya gingije ya musu waƙa a wajen bikin nasu ta dina. Sun yi matuƙar jin daɗi samun ganin halartar mutane daban daban da mawaƙa daban daban da manya manyan mawaƙa da shahararrun mawaƙa da magoya baya wajen bikin dina. A gaskiya wannan shi ma ya taka fagen daga wajen ganin an ƙayatar da wurin bikin.
A gaskiya Ado Isa Gwanja sun ƙayatar da wurin da suka aiwatar da dina tare da amaryan shi Maryam Sani Zubairu. Gaskiya Maryam Sani Zubairu ta ji daɗin auren Ado Gwanja sakamakon farin cikin da ƙauna da sauran soyayya da aka nuna mata. Wajen dinan ya ƙayatu fiye da yadda ake tsammani sakamakon kashe masa maƙudan kuɗi da aka yi saboda a ga an ƙayatar da wannan biki. Ga Ado Isa Gwanja tare da amaryan shi Hajiya Maryam wanda suke gingijewa a wurin biki na dina. Har yanzu dai muna nan muna baku. Wajen dinan ya ƙayatu da shahararren mawaƙin nan wato Nura M Inuwa. Ya zo ya yi performing, ya taka rawar gani, ya taya su murna, ya yi matuƙar murnan da taya shi murna a wannan aure. Lokacin da suka yi musabaha suka rungumi juna na taya murna. Lokacin da shi shahararren mawaƙin Hausan nan Dr. Nura M Inuwa yake performing yake musu waƙa. A lokacin Hajiya Maryam da angonta Ado Isa Gwanja suna rawa, suna gingijewa, suna nishaɗi sakamakon abin ya fi yadda ake tsammani. Ado Isa Gwanja ya angwance yanzu dai shi ba gwauro bane, yanzu dai da matan shi Sanɗaleliwa. Wannan farkon isowar shi shahararren mawaƙin nan Nura M Inuwa. Ado Isa Gwanja tare da amaryan shi Hajiya Maryam. To ga shahararren producer nan, shahararren director, shahararren maɗaukin nauyin shirin fina-finan Hausa wato and then shahararren producer na fitacciyar fim da ake yayi wato Manyan Mata. Shi ma ya samu halarta tare da abokanayensa, tare da aminansa, tare da su Ali Jita, Auta, MG da dai sauransu. A lokacin da shi mai girma, mai gida babba, mai kwashewa ya kwashe musu spray ya watsa musu spray. A lokacin da ake cikin gingijewa ana cikin ɗaukan hoto na alfarma da ƙasaita. Wanga bikin ta ƙayatar fiye da yadda ake tsammani. Wannan shi ne mai gida mai kwashewa gaba ɗaya. Ado Isa Gwanja dai finally ya zama angon Hajiya Maryam Sani Zubairu. Ado Isa Gwanja dai ya gwangwaje. Wai a lokacin da mai girma, mai kwashewa, mai gida babba yake gabatar da nashi spray. Lokacin da yake nuna murna da murmushi na wannan biki. A gaskiya Ado Isa Gwanja ya ji daɗin halartar waɗannan manya-manyan baƙi. Waɗanda suna da ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori a Kannywood gaba ɗaya. Ku biyo mu don ci gaba da jin wannan shirin daban-daban. Kafin nan mai kallo ko kuma ince mai sauraro ku rangaɗa mana subscribing a wannan channel namu ta Sharhin Fina-finai. Wannan dai ba baƙon fiska bane, shahararren mawaƙin da ake yayi, shahararren mawaƙin nan wato Kawu Ɗan Sarki shi ma ya samu halarta
fagen taya shi murna da girgijewa. Ku biyo mu don jin ci gaba da wannan shiri namu da ke kawo muku labarai da ɗumaɗumansu, sharhi, abubuwa da dama game da ya shafi Kannywood. Ku yi subscribing na channel namu mai suna Sharhin Fina-finai. Mun gode.